kira bakiji yan mata ki an san bukata ta gare ki nai sallama domin na kasance gida duka da. Yana kira bakiji yan mata ki an san bukata ta gare ki ya sallama domin ya kasance gida duka da. Ina kira bakiji yan mata ki an san bukata ta gare ki ya sallama domin ya kasance gida duka da. Salam sallama salon su ya ki zo karbi hujjata kanin kina haskaka a don garken ki dai zaniri da ki karbi zobe na so kisa sannan na shaida wa babata da ke kadai zan tsaya gidan auren mu ban duba yan mata halin ki shine yasa nake kaunar ki daure ki zan matata. Yana ki yan mata ki amsai bukata kai gare ki ya sallama domin ya kasance gida duka. Mata ki an sai bukata dai gare ki ya sallama domin ya kasance gida duka. Salo da sauyin kala halin hanwainiya ba a dubawa farar diya mai diri cikin mata ba za a yi kamar tawa tana yi sa'ar iri uwar 'ya'ya garan ba a dubawa da ke kadai zai rufe halin nan namu ayyayi kyawawa kuza amin tsangwama da ma gyara garan ba ni dubawa dare da rana nake jiran sakon ki domin na duba ta da kin kira zan daga cikin aiken ki ne ga ki kanwata rufa ki saya mini ki sa so na cikin rai ki alkinta ki tausaya zan mace cikin rai na ji kuna da hanta ta gani da ya kori shi zuman raunar ki na kasa manta ta dani da ke ma haɗe mu jo ne kar ki manta da aikin nan waɗansu zagi suke garan wai sun ga na zarce tsarin nan ku bar bida zan tsaya na dage dan na juya da aikin nan tsirar da sheza na yi cikin gonar ku na san akwai wannan bara na juya kawai su san na zarce tsarin su toran nan anan na so zan rufe ku saurara da aikin basiran nan zuma da zaki take gida gardi take yi wajen baki a mikiya mai kiɗi da waka dan na tsere a aikin nan da na faɗa zan dage akan aiki ba zan ba da kunya ba kira ni aikin kiɗa da waka za na zo dan na fafata.